fahimta jama'a, ka je ka zauna da tsohon shugaban kasa Shagari ka ce baka tarihin Abubakar Gumi, makarantar su daya. Ya ce ko garin rogo ne Abubakar Gumi zai sha ba su ga bai taba roƙon su ba. Daga baya sai gashi Allah ya mai da shi abin da ya mai da shi. Me kake tunani da ba roƙo ba, sata garin rogo ya taba yi. Yanzu suka ji shi yana tafsiri sai su ce ƙaryar banza. Bayan ka gama shanye mana abin. Yanzu akwai abokanmu sun zama professors. Akwai wani takaddari ne muna makaranta baya bari a zauna lafiya, yanzu professor ne. Na gan shi wai da wani tabarau yana wani nan sikire ne, kada Allah gafara. Bayan kun gama mana iskanci a makaranta zaka ce professor a ina. Ko kun kaga irin wannan ko yana da illa, yana da alaka da abin da zaka yi. Me Shagari ya faɗi daga ƙarshe? Shagari ya ce baya haɗuwa da fargaba sai ya ga Abubakar Gumi a ofis ɗin shi yana shugaban ƙasa. Ya ce in ya ga Abubakar Gumi gaba ɗaya sai rikici. Saboda ya san wannan ba bukatar shi ta kawo shi ba, to na yi wani abu ne, to me Shagari da kanshi ya faɗa. Saboda haka ka kiyaye, ka daure, ka sha gari ba su ga kai ma, baka san baiwa gobe kai ne kaza ba. Ina fata an gane. Jama'a muna da wa'azi an jima karfe 9 insha Allah ta'ala a makarantar Imamu ta su Malam Nuhu Tajuddin a